Alpha Charles Barno da ƙawarta Saida Sadiya Haruna ta yi dai wata gagarumar rigima ta ɓalle tsakaninsu, a inda dai tuni suke wani bidiyon live dukkaninsu suke fallasa kansu da kansu asiri, a inda Alpha Charles ta bayyana cewa mutane da dama masu daraja sun shigo sun bayyana cewa a samu a yi sulhu tsakaninsu, amma ta bayyana cewa ita da ita fa ba sulhu, domin in abin ta yi mata ba taɓa yafe mata ba, sai dai me ta dai ba biyana ta shiga cikin tsakanin wannan rigima tasu, domin tana ganin cewa bai kamata a ce suna manyan ƙawaye ba, sannan kuma ana jin kansu a cikin shafin social media. Duk da dai ta zauna ta yi sulhu tsakaninsu, ta bayyana cewa kada su kawo wannan abu cikin shafin social media, sai dai sam hakan ba wai mai yiwuwa bane ba, domin dukkaninsu 'yan shafin social media ne, sannan ba sa ɓoye wani abu na cikin rayuwarsu. Duk da cewa Saida Sadiya ta yi aure, amma hakan bai sa ta yi rigima da mutane ba. Da ka ji an ce ta yi faɗa da wannan, sai ka ji an ce ta yi faɗa da wannan, yayin da ita da ƙawarta ta ɓallo musu gagarumar rigima. Sa'an nan sai tonon asiri suke wa junansu, kowa da kowa na fallasa abin da ya faru, sai dai me Saida Sadiya Haruna har yanzu ba mu ji bakinta ba, amma dai za mu so a ce wannan rigima ta lafa,